To assalamu alaikum jama'a, kamar da yadda kuka ji an ce uban sharabu na fito muku a basakwace na kwatatan lawa in wada muku wasu abubuwa na tatsuniyoyin mutanen farko da sauran labaruka dai na shakaka a sadinul awwalina kamar yadda likitocin hawan jini suka yadda dai a zankabin mu ana warkewa kwamfam Allah adda magani ba mu ba amma dai tabulin na annashuwa da kafsu na nishadi. Yanzu kamar shak example zan ce ma in baka labarin kila sadifu ibn gulliya ko in baka labarin lamini ibn azamul yahudi ko in baka labarin qiddahu ibn wa'ilatul kindi ko in baka labarin salwan bin qamisin az-zuhairi ko in baku labarin irin sulwailu asubatul ilahi wanda an ka ce a bane abubuwa ne in ya fito ga gari suke shaɗe ma'abuci linsayani al-sizdi ba. To duk irin waɗannan abubuwa dai irin muna hito da su ne saboda a dan samu a isar da sakonni gare ku ko mutane saboda yaki da hawan jini a takaice. Kamar abin da ya taɓa faruwa da ni wata rana na hau kabu zan je kabuga, ni na haushi ashe bugagge ne, ni kuma ashe dan kabu na tara ina neman zan je kabuga, sai muna tsaya cikin wani holder a Kano aka yi wannan matsalar, sai wani ya buga mai, an buga mai ya fito yana buge da wani a kabuga, wani ya tsaya ya tambaye ka yan labai ya za a kai ka hau dan kabu da ka san ya buga kuma bugagge ne kuma kai ka buga za ka je, kuma shi don an buga mai sai ya tsaya su yi ta buga in buga da wani gaba ɗin ku duk da ku da su za a yi kiran ku bugaggu, ka gane. To shi yasa muke fito da asadinul awwalina kamar misali irin a fito da labarin qaddahu ibn wa'ilatul kindi. Kaga qaddahu irin abu ne wanda ya faru irin true life story. Qaddahu ibn wa'ilatul kindi an ittifaqin da aka ce saboda bala'in tsoro ne shi gaba ɗaya ko innuwa ta bai yarda da ita, kai an ce tun da yake yaro uku ya taba ita gidansu saboda bala'in tsoro, an yi ittifaqin da ya haifi kowa tsoro duk duniya. Ai ta mutuwa ba su guda ba, ka taɓa gani wani ya mutu ya koma mutuwa ya yi ta mutuwa saboda irin tsoro ne, yana mugun samun haddi kuma yana samun matsaloli na rayuwa. Sa'annan kamar irin labarin lamini ibn azamul yahudi shugaban masu daudar duniya. Kaga lamini ibn azamul yahudi saboda bala'in datti ne an ce wata rana yana zaune kawai sai yaji an ce annazafatu minal imani, shi ba wani abu an kai mai hukumi ya za a ce tsafta tana cikin musulunci, to shi ai duk duniya bai taba jin wanda bai son Allah da manzo ba iri ne, don haka me zai ya bata ma ubangiji rai ko abin da zai cutar da musulmi kawai. To annazafatu tunda ita tsafta cikin imani take to ba ma zan yi wanka ba. Kaga shi gaba dai an ce in damuna ta kama ran gaɗi a cikin ɗaki yake bai hituwa sai watannin nan biyar sun ƙare na damuna an ya tabbata ko ɗigon ruwa bai koma sabka, don ba abin da abbakin ciki ne irin ya hito irin ka gane yana tahiya bisa hanya wani abu ya kasance ko irin ruwan sama su buge shi irin datti ne ya balgace wata dauda ta cire ta faɗi, abin da ya duk duniya babu abin da ya yarda da shi irin dauda. To kuma mutanen scientists da kimiyya sun unwana da dauda ta bayan wucewa ta don tun zamanin 2000 years back. Yanzu haka ai tufaƙin da duk wani abubuwan da ake na researching din chemical din su da fiya shelters da wani abu cikin dattin riga ta aka samu. Da mutane akwai fa wasu abubuwa na da sako cikin wa'en gama ganganun kuma carabu ne wanda za a yi carabun amma kuma irin a da sakonni mutane su dan fahimci me ake nufi. Sannan kaman kissoshin irin su Asifu ibn Barhiya ko kuma Salwanu bin Qamisin az-Zuhairi. Salwanu ka san ittifaqin da duk duniya ya kowa babban wando shi. Irin kana tunanin kai big boy ne kana sa ote ko kana sa falingo, to shi wando na ittifaqin da akalla ana iya mata Abuja tamfal da shi yadda ake sa tamfal din mota a ruhita. Sannan shi kai in zai sa wando za a daura ma doki zariya yana iya kwana 40 yana gudu cikin kubaka wando ne kahin ya zagaye irin a daura wandon riga. Duk ire-iren waɗannan abubuwan ka gane. Sannan maudufin ra'asu saboda bala'in girman kai ne al-maudufin ra'asu an ce a ittifaqin da ana iya kora shanu tun da Kongo hakkwanta gora saman kora ta bai ko da labarin ma ba ta ko kai wurin gyaran huska ta ba. Allah an ce ai ittifaqin da in yatte wurin mahiya ce sai ta dan tashi ta hau karanga tana duba babu dabbobin jama'a saman kai ne don koyaushe shi kai ne cikin dabbobi yake. Kai in fa za a yi mai gyaran huska sai an ɗauki ma'aikata. Yanzu kamar mai aiki a tafa za ka ga ka shekara biyu kana aiki area da kake aiki da area da wanga yake ba a taba haduwa ba saboda fat ɗinka daban fat. To in za a mai gyaran huska wanda ka aikin gemu da mai gyaran gashin baki sai su shekara biyu su haɗu ba, sai an bada hutu wani lebaro da aiki irin kasan huska ta akalla irin girman huska ta ko girman kai ne maudufin ra'asu zai kai akalla a game Abuja Nasarawa da wani gari ya kusa da su irin a game da Jos da Bauchi da Gombe. Kai bari in faɗa ma la alamu kiyasu kai ne ma illa wallahi ba magana wasa ka hakuri Allah mai irin abin da yasa muke fito da asadinu ka gane mutane su san cewa an yi kowa an yi komi an gama komi
abinda ɗaya ya rage mutane kawai irin mu tsaya mu bi Allah haka kadari gaskiya ne irin mu gasganta shi irin amma nishadantuwa fa kakka yadda a fika kuɗi a hika nishadi ba zai yi kakka yadda da wannan duk lamari in dai aka ce nishadi ne da carabu da shakaka to za ka ga tsakani da Allah in ba sanar da mu ba an cutar da mu saboda mu ko da yaushe ya za a yi mu kai hari ga irin bakai na bi hudun da kalbi wata mu ya sha ba zai yi ya za a ka yadda bakin ciki ya maka roce ka shige ɗaki ka rufe lokacin mutuwa ka sai ya kan mutum aka turbuɗe aka bari bai mutu ba wallahi ba wasa ba akwai mutane da yawa da dogon suma ne kawai haɗa ne da bakin ciki da damuwa ta sa mutum sai dama yan uwansa wani kwano ne na abinci ma yana gani a yan ɗaya a wannan an ɗan ƙara samun balance